dan Allah duk inda dan Niger yake mace ce namiji ne idan kun ga wannan bidiyon ku yi sharing shi sannan ku tsaya ku saurara ku ji kasashen da suke so su kawo mu kasar Niger hari nan cikin kwana biyun nan daga bakin wani dan Benin sannan ne a cikin harkar abin da ya shafi bincike ku saurara ku ji. Ils veulent décider, la France a décidé du moins d'envahir ces nations, mais ce ne sera pas avec les soldats français directement. Il y a des soldats rwandais qui sont déjà au Bénin, préparés, qui sont au niveau de la grande base militaire qui se situe au nord du pays. Les Rwandais militaires, les militaires rwandais sont déjà là-bas. Il y a les militaires du Tchad qui sont déjà là-bas. Il y a les militaires de la Côte d'Ivoire ici qui sont déjà là-bas. Et une partie comment vous l'appelez, d'un détachement, vous l'appelez non, une partie de détachement sélectionné au Bénin les a déjà rejoints. Les ont déjà rejoints. Et il y a aussi des cargos français militaires, plus de 1000 qui sont descendus. Et ce ne sont pas des militaires français directs. Ils sont descendus, ils sont à Parakou. Ils sont au niveau de l'aéroport de Parakou. Tout le monde sait, l'aéroport qui est là. Les Français sont beaucoup là. Tout le monde sait. Si tu es quelqu'un qui vient à Parakou, tu dois savoir que oui, il y a des avions militaires qui descendent toujours là. Tout le monde sait ça là. Ils sont déjà près de 1000 qui ont descendu là-bas. Et dans les 1000, il y a un peu de soldats français. Les soldats français ne sont pas beaucoup. Non. Tout au moment où je vous parle, ils ne sont pas encore beaucoup. Mais ils seront beaucoup tout à l'heure. Et l'armée qu'ils sont en train de préparer, ils veulent préparer une armée de 5000 hommes. Et dans les 5000 hommes, au moins 3500 de peau noire. De peau noire. Et les autres seront une partie de l'armée de l'Union européenne, y compris maintenant l'armée française, pour envahir le Niger et détruire le Niger. Et kun da ji abin da ya faɗa yace an tara kimanin soja 1000 a cikin kasar Benin waɗanda kasashen da suka tara waɗannan sojawan su ne akwai kasar Côte d'Ivoire akwai kasar Benin akwai kasar Rwanda wato kasar Paul Kagame sannan kuma akwai kasar Chadi yace waɗannan soja 1000 wajen 7,000 duka bakaken fata ne sauran kuma sojawan Faransa ne da sojawan Union European da sauransu. Jama'a sun san cewa ba za su yi nasara ba, amma me ya buri su shine a zub da jini a cikin kungiyar IAS saboda ba ta yi wani a ce waɗannan ƙasashen sun fice daga ƙarƙashin turawa lami lafiya ba ta da an zub da jini ba. Saboda haka al'ummar ƙasar Nijar ko kuma ce al'ummar kungiyar IAS gaba ɗaya wallahi sai mun tashi tsaye. A duk inda muka ga motsi wallahi ya kamata mu sanar da sojawanmu ya kamata mu sanar da sojawanmu turawan nan sun ce sai sun yi kuma sai sun yi ne idan sun ce za su aikata to sai sun aikata ne saboda sun san cewa ba nasu ne ba za su mutu a bakaken ne za su mutu saboda haka Allah ubangiji ya taimaki kasashen namu na kungiyar IS Allah ya dafa mu sojawanmu sannan kuma al'umma Allah ubangiji ya kare mu baki daya ku ga ra'ayin ku kuma section Allah ya sa mu dace sannan ku watsa wannan bidiyon a ko ina in dai kai kana alfahari da kasar ka Niger kana alfahari da waɗannan sojawan namu to ya kamata wannan bidiyo ka watsa shi a ko ina Allah ya sa mu dace Allah wa salatu wassalamu ala nabiyillah wa ba'da assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kamar yadda malam Bahaushe yake wadi kwano yana da wari amma shi baya shi ba shi a gare sa yadda kake ganin ake maka ka tashi daga nan ka hita daga kongolon zaka Kano kaga yadda ake cin mutuncin yan Nijar ake amsa kudade a hannunsu ku ne masu bakin ku hito ku wadi ku ce ana amsa kudade a wajen ku shi dan Nijar ya dauki cewa idan ya tahi rayuwa duk abin da ya hadu da ita kaddara ce daga Allah amma ku ba ku yarda da abubuwan da suke faruwa akan kuma na kaddara ce daga Allah sannan ka dauko wannan mutunan kai hujja da shi wanda karan da ya cije shi yarinya diye shi a gidan mutane ta shiga magana ta farko kenan magana ta biyu abinda ke nuna ƙarya kake yi kana son kai ma ka haddasa wata fitina ne to mu a Niger din bamu da police dog da yake wada an sa police dog sun ci diyansa kaga yanzu kai kana son ka tabbatar da wani abu da ƙarya shi abunda zaka tabbatarwa da ƙarya ya zama to shi kansa ƙarya amma ku saurari wannan mutumin ku ji abubuwan da yake wadi idan ya kare
za mu dasa mu ƙara mai waɗansu maganganu kahin mu liƙe mu bar shi. Ƙasa ne. Amma suna wulakanta mu, suna cin zarafin mu, suna ci mana mutunci. Wannan abin da mutumin nan ya faɗa wallahi ya tuna min da cin zarafin da aka ma a cikin ƙasar Nijar. Muna da abokanai a ƙasar nan, muna da ƴan uwa a cikin ƙasar Nijar, duk suna nan a zaune. Yanzu ba mu da iko mu ɗauje kanmu mu ce za mu je gurin ƴan uwanmu mu ziyarce su, ko mu ɗauje kanmu mu je gurin abokananmu mu ziyarce su a cikin ƙasar Nijar. Sai an ci mutuncinka, an zubar maka da kimarka. Wannan sifa ce wacce na da daga Nijar ko kashe ta ban ba, ka ganta na canjin da na da shi kenan jaka 20 gata. Wallahi irin cin mutuncin da jami'an tsaron suka mun, akwai fa wanda za mu shigo cikin Nijar, kai za mu shigo cikin Najeriya daga gate na second gate, daga shi sai wani gate din sai na Najeriya. Billahi lazi mutumin nan ya ce mu zauna, sai mun ba da 15,000 duk mutum ɗaya. Me muka ɗauko? Kayanmu ne na sawa, me muka ɗauko ba? Idan kun fahimci waɗannan mutanen 'yan Najeriya masu shigowa cikin ƙasar nan neman abinci, da sun tashi babu wani abu da suke ɗauka na alherin ƙasar nan su yaba shi sai sharrin ƙasar nan. Ka ce kayan a yi juyin mulki idan ka shigo babu komi, ba za a yi maka komi ba. To mu Najeriya ba mu san lokacin da an kai juyin mulki ba da wanda ba a yi juyin mulki ba, wanda ɗan Nijar zai shiga Najeriya daga nan ko daga Damagaram ko daga Maradi ya je Kano ba amshi kuɗi a gare sa ba wajen wuri ya yi guda 10. Sozawanku su amsa, polisanku su amsa, road safety su amsa, waye bai amsa kuɗi a hannun ɗan Nijar daga cikinku? Yanzu ne da yalla shi ma yalla abun bai tabbata ba, yanzu ne kuke iya to kuɗi magana. Me yasa ba ka yi maganganu ba game da alherin da kai ka tsinta ko bayan wannan mujuyin mulkin? Da kuke cewa akwai 'yan Nijar a Najeriya, babu 'yan Najeriya a Nijar. Duk cewa da za ku yi akwai ɗan Nijar a Najeriya, ba ku iya waɗin ba akwai ɗan gudun hijiran Nijar a Najeriya har yanzu. Tun daga gare ku har lalatattun ku irin su Aminu Jetown, babu wanda iya waɗin akwai ɗan gudun hijiran Nijar a Najeriya har yanzu. Cewa akwai ɗan wanci tsakanin da Najeriya. Lokacin su Mamman ne, lokacin su Jori. A nan ne an kai wannan a wannan lokaci sai da 'yan ka zama mahaukata kusan ku ne masu wayo, shine yasa wancin yadda da 'yan Nijar wannan renin wayo ku ba sa ɗauka. Shi ne alam, ba za mu taɓa wannan renin naku. Muna shiga riya fitowa, mu ba mu taɓa hitowa muka ce a'a 'yan Najeriya za su ke muna ba. Amma yadda kana faɗin wannan iko da nake kana san waɗannan mutum. Da haka kuna son zama ya abu a hutu da kuɗaɗe ba kardu ya kabiye kamar yadda ɗayan kardu in su za ku da road safety da custom ɗin tsaye da shi ya ɗauki kwasu. Ka san mu kuma mu bi ta da dasa tanku. Mu yi ne su ba su a lahiya.